Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu 'yan cikin wannan gida na sabon channel ɗinmu mai suna aikin studio. Duk wanda ya samu kanshi a cikin wannan gida namu to tabbas ya rubuta a kanshi cewa yana so ya koyi aikin studio ne ko kuma yana so ya koyi wata sana'a wacce a da bai santa ba kuma bai san asalinta ba. To menene ya kamata ka yi abokina? Matso kusa in gaya maka. Abu na farko shine ya kamata a ce ka san sana'ar da zaka fara menene ribar da za ta kawo maka, kuma wani irin hange kake yi zuwa mataki zuwa na gaba, yaya za ta kasance. Idan aka ce sana'a, ya kamata a ce kana son abin, kar ka saki ka sa kanka abin da baka so. Ya kamata mu sa wannan a kanmu. Duk abin da baka so to fa gaskiya idan ka fara shi ma wahala ce zaka ba kanka. Don haka duk wanda yake buƙatar aikin studio to ya kamata a ce yana son koyon aikin studio, ko da ya iya ko kuma yana buƙatar wasu abubuwan da bai sani ba, domin shi ilimi kogi ne wanda kuma baya da ƙarshe kuma baya da farko. Ya kamata ka yi abokina domin ka gyara waɗannan kurakuran da kake yi ko kuma ka ƙara sabon ilimin da baka sani ba. Shi ne abu na farko da ya kamata ka yi, kasancewa wasu irin kaya ne zaka yi amfani da su. Misali, idan na ce kaya, ina nufin ka san menene kayan da ake aiki da shi cikin kayan studio. Kayan da ake amfani da shi cikin kayan studio su ne kamar haka. Kaga na farko wannan micro, saboda dole sai da shi. Na biyu shine kartson, abin da zai ɗauke maka sauti, wanda zai karanta maka sauti. Duka zan samu fotunan su ku gani. Shine sound card, za ku duba ku gan shi gashi nan abin aiki ne na studio, wanda kuma shi yake tace maganarka wadda nake yi cikin micro tana shiga cikin shi. Sannan kuma shi yake watsa abubuwan da suke shiga cikin spikunka da kake saurare. Dole kana buƙatar abu na uku, spiku ko ampli, kenan abin da zai dinga huddo maka sauti idan ka yi shi. Abu na uku kenan. Abu na hudu, kana buƙatar wanda ya kowanne muhimmanci, shine kwamfuta, wato ordinator kenan. Idan ka samu ordinator, saura abu na nawa? Na biyar. Abu na biyar shine kana buƙatar ka samu wanda zai dinga ƙara maka ilimi ko kuma ya koya maka wani abu wanda baka iya ba ko kuma kake so ka sani a nan gaba. Abu na shida shine ya kamata ka samu wuri mai nutsuwa. Na ce wuri mai natsuwa, misali ka samu a wuri wanda yake hayaniya ta mashi yawa kamar cikin kasuwa haka, idan za ka buɗe studiyon ka kenan. Idan ka samu waɗannan abubuwan, ka gama. Sai abu wanda ba kowa ya cika amfani da shi ba, amma shi ma yana da muhimmanci, kuma ko da mutane za su gan shi zai burge su, shine piano. Ga piano, dole kana buƙatar piano. Muna da kwamfuta, muna da piano, muna da sound card, muna da micro, muna da spiku na hudda sauti. Idan ka same su, ka gama da wannan. To amma yanzu wasu ba su da waɗannan abubuwa. To me ya kamata ka nema? Waɗancan guda biyar ɗin da na zana su ne mafi muhimmanci. Piano kana iya farawa babu shi, saboda ba kowa ne ya iya kiɗa ba. Wannan kiɗa ɓangare ne wanda yake gaskiya ilimi ne mai faɗi, amma zan tambaye ku a cikin komantar ku gaya min wani ɓangaren ya kamata mu fara. Shin ɓangaren kiɗa za mu fara yanzu bidiyon mu na gaba, ko kuma ɓangaren gyaran murya? Wanne kuka fi so? Wanne kuka gani zai fi ba mu sauƙi wurin farawa, kuma wanda za mu ɗauka da wuri-wuri? Domin na gaya muku, duka waɗannan abubuwan idan kana da su wannan kayan, to yanzu kuma ilimin ne zaka buƙata. Ilimi za ka bukata. Idan ka samu wannan ilimin kuma shi kenan ka gama. Insha Allahu, Allah ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka a cikin abin da za mu fara, Allah ya kama mana gaba ɗaya. Na gode. Daga naku DJ Nas.